Wai. Barka da malam. Wa alaikum salam. Na wuni baba. Lafiya ka. Lafiya ka. Yau. Allah, wanda tana Binta wato ai ni ne gwamnatin ma gabaki daya. Yauwa. Lafiya ka. na zo da mutane. Ka zo wajen mutane. Wai kai ba kai ina kai din gidan malam isa ku kai da kan wani ko? Ya san da Allah. Ni kuma da baban ka muka taso muke ko da mu. Me ba a ce dan gidan mai kudi ya zo gurin ya ta san da Allah ya dauki ya ta bai dan gidan ba mai kan wato Allah ya ce. Sai biya ka daka nemo daidai kai ni ya ta he dan gidan mai kudi. Yauwa. Ai hakuri Allah ya taimaka. Kai. Allah ina son ta. Zan baka ba ko mutuwa za ka yi. Yau kai bara fa ka cikin kanka ba mun yi. Yauwa. A karkashin gada a Lagos sai da ne shekara 40 da gidan ka. Yauwa. Wada Allah Kai. taimaka. Kaga. Wai kai gidan ku ne tafi.